Alhamdulillah. To, har ka gama? Na gama sai mu je mota in baki gift da na kawo miki. A'a, na gode kuwa mu je. Yau. Kai. Yanzu fita za mu yi kenan. Amma ke? Ba dai zance kike yi ba. Hello? Na? Okay, yanzu na shigo gida. ta kuma nawa ce? Ka gane yaya ta ce sunanta Fadila. Ka san kowa baya son yin zance a cikin karamin falo sai babba. To irin ta yi mamakin gani na anan. Ni dai fata na Ubangiji Allah saka ta gaya wa dadi. Ni kuma ki sauna ba ne? Ni falon nan ya min 100%. Ko? 100%. Ya maka? Bari. Wow. Mu karasa in na tuna da nake sauri na basu akan kujera a falon anti. Amma dai ai da ka bari ko irin goban ne ka kawo mun kasan kayayyakin waje sun fi na nan kyau. A da ni ba mu ke tunani mu je mana ko da wani supermarket ne kawai sai su yi miki abin da su yi miki baki ai shikenan. Okay. Ina ga haka kamata. Okay to mu je. Saboda kin gani idan na ce yanzu zan bari sai goban kawo miki dama tun da na kawo an ta daga hankalinta. Oh. Kaya classy. Wow. Ta ce an ba ta su. To ba ma kin zai na fita din za ta iya daukar su. Okay, So no wanda mu je problem. kawai je shi miki. Na gode. Bismillah baba. Wani abin ne? Gashi. Me? Wai kaɗan sha ne. Bar abinka. Bar abinka. Jika. To. Amma mutumin nan gaskiya ya bani mamaki. Ni ban taɓa ganin mai gadi irinsa ba. Kin san yawanci mutum yana aiki irin wadda ba wani kuɗi yake samu sosai ban dan bashi abin hasafi karɓa yake amma shi kin ga bai karɓa ba. Shi kawai haka yake. Allah sai. Normal. To ai inda ba zai damu ba kin gane in muka yi aure zai dawo gidanmu ya riga aiki. Ko kuwa? Kaga. Mu bar maganar wannan. Na ce wani mall za mu je. Bari mu ga a nan wajen Galaxy akwai wani sabon mall da aka gina. Samira! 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 Na ji kamar wancan mutum yana kiran su ne. Anya kuwa? So ai ka san akwai mutanen da za su iya ganin ka kawai su canki sunan ka maybe shi yasa ya su canka dai. Ban san shi. Ni ne baki gane ba? Amma ai ba za ki manta ubanki lawali ba tunda ciki ɗaya muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Anya mutum nan bai san ki ba ko? La ilaha illa. Ni kike ma wannan wulakancin? La ilaha illallah. Tabija. Ni kike ma wannan wulakancin? Wallahi gidan ku zan zo. Sai na zo har gidan. A nan zan zo in shi kaniyarki. Bari in gama wannan aikin. La ilaha. Ni!
Zo gaisa da Alhaji. Zo. Salamu alaikum. Yanayin rayuwa ce. Haka ne? Yi wallahi alhaji. Alhamdulillah alhaji. To madalla. Madalla ai nace bari kawo ziyara. Yawa barka da ya ke shiga ne. Muna nan muna dan zazza da gari muna dan gogoge takalman sauri ma nake in ga ma na dan bashi nan wajen yan uwa da abokan arziki Allah da iko. To madalla. Madalla Allah ya ji kan mai ba. Allah ya kara dukiya albarka. Allah ne ya yi su. To madalla alhaji. To madalla. To madalla. Jam, ke dai bari gaskiya gayan nan masifa ne. Lokaci ɗaya sai yin 50,000. Ke dai bari yar uwa wallahi na tsinki da al'amarinsa. Kaka ta yanke saƙa ta? Nace ta yanke sakar gidanku. Ka gan su? Maman. Ta yanke sakar gidanku. Mara mutunci. Samira yanzu kin gane ni? Da kin ganta da mahaifinki? Na gane ka. Kai haƙuri amma kasan samarin namu ne yanzu ƴan ƙari. Ya? ‘Yan ƙaryen gidanku? Na ce ‘yan ƙaryen gidanku? Kawai danki wa saurayi ƙarya sai ki dinga gudun danginki. To bari ki ji, ko mu daɗe ko wa jima. Dangin da ake gudu in aurenku ya taso dole mu za a zo a bayyana. Mu za a nuna. Ana masa gaskiya. To duk sanda ne zancen nan sai uwarsu ta tafiya bayan su. Haji ba? Wannan kai za ka iya faɗi, ni ba a ji a bakina ba. Ita ma ɗin ba bari za ta a faɗi. Da Allah ku saurara. Babu fa dole. Ba dole. Kuma abin da Samira ta yi shine daidai. Yi kwarai kuwa. Ta ina za ta fara nuna ku a matsayin dangin uba? Oho, na gane. Wato kuna so kenan idan ta nuna ku aka gan ku a haka shi kenan maneman su gudu ko? To wa zai ya rabu talauci? Ba da zai dai rabu talauci daga mai gadi sai mai gyaran takalmi sai mai kwashe kwata sai mai kwasan masai kaji fa shine za a nuna ku a duniya a matsayin dangin uba ba zai yi ba. To ai marka a haka dai a garin nan ba wanda bai sani ba, yawo aka dinga yi da hoton ki fa masallatai ana neman wanda zai karbe ki a matsayin aure. Banda tuna baya kawai ba wanda ya karba sai yayin nawa. Nan dai ya wuce. Amma yau ke ce kike wannan magana. Ka dube ni da kyau. Ku gama kazafin ku gama sharrin ku duk zai kare akan ku. Ka san dai ni ban yi kama da wacce za a yawon tallanta a titi ba. Ko? Amma ni dai abin da zan gaya maka shine babu kai babu zuri'a. Ka fita daga ido na rufe babu kai babu ƴaƴana ka rabu da su. Ba na so a ci gaba da shafa musu talauci. Marka dan uwana ne babban. Ko gwara kuka zo duniya ku wuce mu je. Marka. Kuma Allah da ƴaƴana sai sun auri masu arziki ba su ba talauci. Ayi mu gani in tusa za ta hura wuta. Ha, ina dalili. Allah me yin yadda su. Rabu da su. Kai ma ka san halin marka tsarai. Duk wannan abin busa muke wallahi ta bayan kunnan. Wallahi ni abin na san haka ne. Zo mu je ni akwai magana ma da nake so. To mu je. Ikon Allah. Haba Adamu kai shiru mana. Ka gaya min abin da yake faruwa. Duk ka sa ni na ruɗe. Da kika aike ni na taho a hanya sai bawali ya kama ni sai na faka motar na fita in yi fitsari ina tsugunnawa kawai sai na ji an turmushe na an rufe da duka an caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kam abincin mutunci ya tagwata wakin gaya da aka yi an ci mutunci na to ni kuma sai nake tsoron dawo gida in zo gaya miki ga abin da ya faru saboda ni yanzu ba san ya za iya biyan ki kuɗin nan ba. A wani titin abin ya faru? Na ce a wani titin wannan abin ya faru da kai domin mu kiyaye tun da kaga muna bi. A titin Adamu Ma'azini abin ya faru. A titin Adamu Ma'azu. A shi kenan a garin Kaduna abin ya faru ba a Kano. A Ahmadu Bello fa nake ne. Ahmadu Bello. Ina jin ai nasarar GRA kenan ko? Dama akwai wani daji a cikin nasarar GRA da ban san da shi ba? A Janguza, nan wajen Janguza.
Haba Alhaji. Ka kyale shi ya ji da abin da yake da mishi ba ka ga duk an yayyaga mishi kaya ba. Kaddara ce. Allah ga dauro mun ba inda zan yi tashi ka tafi. Kaddara ce ni na yadda na dauka Allah ga dauro mun ba inda zan yi. Na mai da arziki. Ba damuwa. Sai an jima. Zan ji mutunci na. Zainab. Na'am Alhaji. Wai nufin kin yadda da maganar da wannan bawan Allah ya faɗa kenan ko? To Alhaji in bai yadda ba me kake so ne? Tsakanina da shi ba maganar wannan maganar wai kuɗi ya bata ko wani abu. Kaddara ce Allah ya ga tura mun dole in karbe ta. Kaddara ko sanadi? A'a Alhaji kaddaran dai. Ha to kuɗi ai ni ta hau tunda kuɗi na aka yi wa. A'a ba Alhaji nawa wannan kuɗaɗen sai. A gurin ki ba? Assalam mu ɗan yaro, assalam. Wace ce nan take mani, assalam. Maduna mu. A'a, Samira, ‘yan mataran gari, idan ba ku ba gari, idan kuka yi yawa gari ya ɓaci, ana ruwan kuɗi kuna cin bashi. Ana ga yaƙi kuna ga ƙura. A'a. Daga dukkan alamu kenan za a tafi yawon kama tasha kenan ko? Yawon yaya. Har yau ba ku daina yawon gaishen yaya ba ko? Kwantar da hankalin Madu. Wannan karan da kai za mu kawo mota yi. Injuwa. Kakki ganna a zaune a haka duk zaman da kika gani ina da lokaci na baya tafiya a banza. Wannan lokacin da kika ganshi na Hajiya Kubura ne nake jiranta zan zo in kai ta unguwa. Kin dauka zaman ki nake? Abade. Kwarai kuwa. A'a. Wayyo Allah. Bada ikon Allah. So amma yanzu idan ka ga waɗannan maganin fitina. Maganin rudani ne kamar zuwa kan aika. Bari ga miki wannan da kika gani ko alaji wallahi sai na jirga shi akan wannan bare wata hajiya. Ayyo Madu Na'am Madu Hajjaju mu tafi ko? Rayuwa tana da wahala mutum sai Allah ya fitar da a'i daga rogo. Wannan motar da kike gani Hajiya ni na dauka bakaniken nan ya gyara ashe wai ruwa ne ya shiga cikin lagireto sai mai ya shiga ciki sai kwanikirak din ya juya sai Boris ya haɗu da wannan maganeto to ashe kwahil din Hajiya ya warware garin wankewa ne a'a to ana nan Hajiya to daga da zan yi kawai na ji wai zan tashe ta kawai sai na ji ta ce ko ce ashe wai kaca ce a ƙasan kuma kin san Alhaji Hajiya baya son a rika hawa sabbin motocin nan amma sai ki dan jira in zaki iya sai in je in gyaro ni fa da fushin ki gara gobararan sallah wallahi da abin da kika yi ya gara abin da kika aikata haka da bari zan tara a daidaita da kin jira na je na gyaro na gama zan kira ka wallahi ba kasafai nake so in ga kin shiga wani hali na rayuwa ba. Kina ina yar ƙarya? Ai ni nan. Kaga. Yanzu ka san tsarin ko? Na san tsarin ki kuma sai ki kula da tsari na. Dan kar ki dauka dubu. Habba, kai me yasa kake haka ne? Kin riga kin san rayuwa komai expense ya karu. Dole rayuwa sai da family planning yanzu. A wannan rayuwar kina daukar kuɗi 2000 har yanzu kuɗi ce. Rayuwa expense na rayuwa ji ya karu. Dole dan adam sai da family planning. Kai me yasa kake haka ne? Ni ne fa direba ke ce Hajiya kuma aikin da zan iya ƙaryar ki ba iya yawan kuɗin ki ba. Shikenan karka damu. Samira ƙarya aiki ga mai kare ka. Duk abincin da kuke ci a cikin gidan nan ni ma dan abin da suka dafa ba ci. Yanzu mu je? Madinawa mata ikon Allah. A'a in dai ba kuɗi ni ba naki bane. Kuɗi ni ba san. Da kuɗi ba. In ba kuɗi kuma ba.
Salamu alaikum. Allah ki haƙuri. Ina fatan ban yi laifi da na tsaye da ke a bakin titi ba. Tun daga gurin mai sai da kayan gwarin nan na ganki, na so ne miki magana. Sai nake ganin akwai rashin dacewa na tsaye da ke kina mace a cikin jama'a ina miki magana. Ina fata ban yi laifi ba. Ko kaɗan. Yin hakan ma shi ya tabbatar min da cewa ka san darajar 'yar mace. Alhamdulillah. Wannan kalaman naki ya tabbatar min da cewa ni din nayi dace na samu matar aure. Ni sunana Alhaji Sabo kuma ina da mata ɗaya tal bani da 'ya'ya. Tal? Ƙwarai kuwa, amma yanzu za su zama biyu idan Allah ya sani aure ki. Menene dalilin da ya sa har ka furta wannan kalamin? Baka sani ba, baka san gidan ba, baka san komai a kaina ba. Ƙwarai kuwa, kin san an ce ƙwarya ta gari tana ragaya, kuma juma'ar da za ta kyau daga Laraba ake gane ta. Kamalanki, shigarki da kalamanki sun tabbatar min da cewa ke duk inda kika fito kina da mutunci da tarbiyya. Wannan ya tabbatar min da cewa insha Allah na samu matar aure. Ina fata kewa kin samu mijin aure. Yanzu zai barin baka nan ba wayata saboda sauri nake yamma kuma tana yi. Yes, ina zuwa mun ci ɗaya bari ɗauko a mota. Yawwa. Me zan me lamba? 080 080 36 78. Yawwa. Amarya wani suna zan saka? Kubra. Hadizatul Kubra, masha Allah. Insha Allah in an yi sallar isha na san sannan kin ne zan kira ki magana ko? Na gode sosai. A gaida mutan gidan sai kin ji. Message. Yawa. Abdallah ina da bako a harabar gida. Ki shigo da shi babban falo. Ki ba shi abinci da ruwan sha kafin na shirya. Dan. Banda duk inda mutum yake sai an nuna mishi kaskantacce ne har za ta aike ta ce in je in turo mata saurayi in banda renin hankali wallahi tallahi in banda ina da saurayin da ya fi nata kuɗi da sai na yi snatching din saurayin nata in ga me zai faru renin hankali kawai. Kai ina taɓa ganin gayan nan kamar na san shi wallahi abokin Abakar ne to yanzu ni ya zan yi kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan yanzu ya zan yi kuma yanzu idan na ƙi yau da ni da ita a gidan nan kaf gidan nan sai an ji ni da ita tunda yar tijara ce ita shikenan na san me zan yi. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Wow, baby. Sorry fa da Allah. Kaga na daɗe ko? Wallahi na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau. Wow. Tabbas kin yi kyau matuƙa, kin yi kyau oba. Kuma kwarai da gaske kin burge ni fiye da duk yadda kike tunani. Har ji nake ma kamar dan sace ki kawai in gudu da ki. Na gode sosai. Ba komai. Na gode da wannan kalaman daga bakin baby na. Ya welcome. Ai girman ki da yayi. So ya mutanen gida? Lafiya gala wallahi. That's great. Salma? Me wannan haka a fuskanki? Islamiya zan. Islamiya? Yaushe kika shiga Islamiya har kika fara zuwanta? Har da zaki je yanzu? Kinga? Dalla? Kar ki sake kice zaki raina min wayo. Kin ji ko?
wani munafurci kike son isarwa ko? To in islamiyan zaki je ki sa hijabi mana, amma kya dauki zallan niqab ki sa a fuskanki? Dala cire min niqab din nan. Ba za ki cire ba? Baby, I just rabu da ita. I know she's ugly, so I don't want to see her ugly face. Dan zai irritating dina, ban son ga mummunan mutum kwata-kwata a rayuwata. Sosai ma. Okay. You can leave. Stupid. Sorry baby. Me zan fara zuba maka? Like ya zuba mun koma ne. You know, kin san ban san irin yanayin sunayen abincin kasar nan ba. Ban dade da za a daga turai ba ne. I know. Tunda kuma muna chatting da kai ma abin da yake faruwa kenan. So za ka bar zuba ma. Wato Alhaji Sunusi na yi mamaki da na je gidan siyariyar nan. Dan ba ta taɓa nuna min ita wace ce ba. Da ran da na fara ganin ta a babur ɗin adidi ta sauko na ganta. Ashe wai gidan kakarta ta je. Ka san wani abin mamaki? Yarinyar da ta yi min wulakanci yatta ce. Yatta? Kwarai kuwa. Allah na iko. To amma duk da haka Alhaji ba ka tunanin madam? Wace madam ɗin? Kana nufin Zainab? Kwarai kuwa. Ha, ai ita kanta ta san cewa ni mai alkawari ne. Shekaran mu fa kusan 10, amma ko batan wata Zainab bata taɓa yi ba. Haka. Mun je asibiti kuma an tabbatar ni garau nake. To haka ne, haka ne. Ai na samu matar. Yes. Wa alaikum salam.
Bismillah, bismillah. Lafiya lau. Ba gaskiya. Ka iso? Allah ya yi. Adam, zo mana da Allah. Ce ya gida. An iso. Barka dai, barka dai. Bari wannan zai zo da Allah. Ya cika alƙawari. Kwarai kuwa. Haka da ba ya tabbatar mana. Assalamu alaikum. Adam? Dalla za ku je gida da gashi nan Tukur. Dalla za ku je gida da shi. Duk motocin da suke gidan nan ɗaya bayan ɗaya ka buɗe ka nuna masa ita. Wadda ransa ya kwanta mara yake so ya zaɓa zai nuna maka sai ka wanke wadda ya zaɓa sai ka ɗauki mukullin ka bashi. Turan kai ne an gama. Bismillah. Tukur sai ku je da shi kenan. Tukur ya tafi haka. Ko? Ai ya kamata ko da ɗan wani abu a bashi. Ɗan ƙara ko? Tukur. Go waɗannan kaɗan ƙara. Na samu a kashe. Duk abin da kake bukata in dai da wani matsala kana da lamba ta ka kira ni. Ba dai ƙarya take so ba? Kai dai kana kallon yaron nan kasan ɗan ƙarya ne. Ai yanzu Tukur ba shi ne makarici ba mu. Tunda mu muka ɗora shi aka. Amma kuma ai da ba shi da kwakwalwar zai yi ne? To ina da abun yin ne? Ko? A babu. Ga shi ya samu abin yi? Ya samu. Har mu da mi ta mika mara bukata ta biya. Za ta gane kuskurenta. Kaga ita wannan ba wani yayin ta ake ba. Kuma kalan motan ne. Wannan kuma wannan kalan mata ne. Kai kalan mata ne. Wai Allah na so muka tambaya. Wai Alhaji ya turo ka ne aikenka zai yi ne ko kuma menene? Idan ruwanka ka ji ka donin rigiman banza da ofi. Kai dai ka tsaya a matsayinka na direba. Kai kaka gaya magana ka ji? Ina ruwanka menene naka a ciki? Kaga kawai kai dai ka tsaya a matsayinka na direba. Kai dalla can wani kalle ni ka wani ce mun da kai na fa gane komai da ni da kai duk mutsiyata ne ba wani mai kudi a cikin mu. Duk ƙarya ce. Kaga tunda abin naka ya zama haka barin kira shi ne gidan naka in gaya mishi cin mutunci na kake yi idan ya maka magana watakila kaga Allah baka ka gaya mai kuma daga wasa kai sai ka mai da ababun nan haba kai fa ogani ita wannan kuma kaga wannan kalan tsofaffi ne irin masu kudin ƙauyen nan da kaga wannan bukaken kayan na saka aiko idan aka saka na wannan za ta yi wannan za ta yi ga mukullinta buɗe min gate. Wani gani ya gaba da ni wallahi. Na wanke mota na zan je wajen sa ne wannan za ta yi. Yadda ma buɗe take. Maza kawai kai Allah ja ka tafi sai an jima ina ruwanka da jimawa ka. Kan uban nan tike. Shaɓa da hannu. Kai! Haka zama? Baka gani ba ga mota ina hawa ga kuma 'yan canji a aljihu a dankare. Bari in gaya maka gaskiya wallahi sai yanzu nake nadama tura ka wannan harkar da ni. Me yasa? To ai kamata ya kamata in kai kaina. Saboda inda abubuwa ne suka lalace mun suka caɓe mun. Matar mutumin yanzu da nake gidan gaba ɗaya ta riga ta babbake komai ta hargitsa komai ta na ruwa gudu.
kai ɗakin da nake ciki ma ta kawo wasu yara kannanta yadda ka san masu kama da karnuka cikin dare kawai sai su rinka damuna da haushi haba to kai wanda kai wani abu yanzu idan da kai ka je ya za ka yi da tsohuwar masoyarka sai da baka hakuri da ita kenan. Haka ne kuma fa amma dan Allah kai min wani taimako guda ɗaya. Na me fa? Abin da nake so kayan nan da Allah dan annabi za ka cire ga baki ɗaya ka kaf ka bani su in saka in je gurinta wallahi na kwana biyu ban ganta ba kuma sai ƙarya nake mata a waya wallahi kai ya babu ayya haka tike kai ka kai mu dan Allah dan annabi ka san duk abin da ka samu ta dalili na ne kuma ka gani ban ga kyashin kaina ba na dauka na baka dan Allah mu to ko miyar ma da shi ne dan Allah ka kai mun aka take mu da Allah Allah dan Allah tike kai dan Allah wallahi na kwana dan Allah dan Allah tike kaga sannan da zuwa Alhaji sannan da zuwa tukur ne fa tukur ne fa almajiri na makarantar malam baba fa tukur kai ne ka zama hanshakin mai kuɗi haka tukur dare ɗaya Allah kan yi bature ai kin ga da yadda Allah ya mai da shi wallahi goggo tukur din da na ganshi a bakin titi jiya da ko ɗan riga yana shan rake to kuma me kaɗan a cikin lamarin ubangiji haba gogo haba tukur na shiga uku ne Laraba. Abubakar kai ne ka cire kayan kuma ka sa wannan? Ba komai goggo kake ta da hankalinki ki bari idan na da zan miki bayanin komai. Mu je abokina. To ku je ku dawo kwa min bayani. Wannan kya dan shanya su kafin dawo. Je ka dawo ka min bayani. Ni da ma na san ba lafiya ba. A ce kwanan ka biyu baka zo ka ganni ba? Ai normal nake kamar yadda kike. Ki san abubuwa too much engagement in yawa sai ka ga kuma abu Madu, zo nan. Kaga babu wani batun gaisuwa. Wannan irin wulakanci hakan ake ka tun ɗazun ka dawowa sai yanzu aka dawo min? Ya haƙuri hajiya ɗaya. Kaga, wuce ka je ka wanke min mota ta ka san an jima zan fita da ita. Hajjaji biyu. Sannan kuma ka tafi dry cleaning ka je ka karɓo min kayan da na bada a wanke a goge min wanda zan fita da shi. An gama hajjaji uku kenan ai. Wuce ka bani waje mana. Hajjaji an gama 4. Ni akwai abin da ban gane ba da azantattuka. Wasu lokacin nan ga kafin ya baki amsa sai yayi wasu lissafi. Wai me hakan yake nufi ne? Ka san saboda sakarai ne shi. Wallahi saboda daji ne kawai ke son shi a gidan nan. Amma inda ta yi da tuntuna an daɗe da koransa. Saboda yana mugun bani ciwon kai a cikin gidan nan wallahi. Really dear? Ni I'm in total support ai sakin din shi. Wallahi kuwa. Matsawar zai bata miki rai ya sa ranki ji daci. Me amfanin zaman sa? Ni ma dai abu da gari kenan. Anyway kake damu yanzu daɗi na ya aike ni can down the road. Zan karɓo wani sako. So on my way back zan to miki da naki gift din kake dawo. To shikenan. Sai ka dawo masoyina. Love you. Love you too. Chicken. See you. Bye bye. Hi. Sani baba. Me nake gani ke da Allah saurara kakkire na mun hankali ko an gaya miki gwarin kwasara ne ni ko an gaya miki time ne ni badele ne ni jiro ne ni
nawa muka yi da ke kuɗin ƙarya ki gaya miki nawa muka yi da ke kowace ƙarya dubu muka yi da ke 3,000 ni za ki ba 200 ni za ki ba 200 ki rike kuɗin ki ai bai tafi ba zan je in gaya masa ga halin da ake ciki zan gaya masa ko kewa ce a nan gidan to ai gaya maka ai ya riga ya tafi sai ka fita ka gani in zaka gani shi shine dogaran ki to dogaro na akwai gobe tana zuwa zan nuna miki dan yau ne ni yawwa kaga ni fa wallahi tallahi ko sisi bai bani ba bangaren ki ne wannan na ce bangaren ki ne ni ba tsaya ina bata kaina lokaci ba ni na san inda zan yi ai zai dawo ni fa shi sa gaba ɗaya wallahi tallahi ban san harka da kai so duk irin wa'innan tijaran ne ba na so gashi ma warware a gaban mun haɗu a warware a warware uwa ki ƙarya zazzaga ta ku tashi kai dan wake kafu ubanka ku ba 'ya'yan kowa ba sai ƙarya kamar kuɗin duba me kake kira na me yake kira na na ɗauka akwai wata ne tunda kai kullum baka da aiki sai dai ka tsaya ka kasa ka tsare ha ca ne dillalin ƙarya shi yasa ake so har abada mutane ka dogara da kanka wanda bai ajiye ba ya shiga uku ƙarshe zuwa zai ya je gurin mai lokaci ya ta bauta gaskiya ne ka zauna ka zo ka haifi 'ya'ya kartai sun kai munzulin yanzu a ce suna can suna zaman aure kana buɗe musu ƙofa an mai da su an mashe su yawwa gaskiya ne dillalin ba sai ne bayani ba na ce gaskiya ne dillalin ƙarya ni ma Allah ya san halin da nake ciki kuma shi nake roƙa barin gaya ma ba higa harkar kafa nake ba gaskiya yawwa ka tsaya a matsayinka na mai gadi ka buɗe ƙofa ka rufe ƙofa kuma shine aikinka ka gane Allah ya fi ka sanin halin da nake ciki kai barin gaya maka Allah ya fi kowa sanin karatun kurma yawwa shi nake ta roƙa yawwa yawwa ranka ya daɗe hajjiyarta tana zuwa in Allah yadda abinci take ci tana nan a zagata sut a zaune Alhaji, dan Allah ba korafi ba ne, dan Allah cire gilas ɗin kanga? What? Me faru? Ba komai Alhaji. Dan Allah Alhaji kana ba da hayar kaya da mota ne? Guy, are you mad? Wani tambaya ne wannan? Mad. Ni kake ma irin wannan tambaya? Dama wani ne ya zo jiya komai da komai irin wannan da shigar da motar komai iri ɗaya shine abin ya ɗaure min ka. What kind of nonsense is this? Kana nufin wani aljani ne kenan ya zo da irin kayana ko me? Amma you made? Na'am. Me yake faruwa? Look at this vagabond. Ya zo yana gaya min cewa wai wani ya zo da irin kayan da na zo da shi wai exactly komai da komai. Is he mad? A gidan nan? Saurayi na? Kake gaya irin wannan magana? Gaskiya ka kusan daina aiki a cikin gidan nan. Wallahi ka kusan ka daina aiki a gidan nan. Hajiya haƙun dan Allah dan annabi ke haƙuri ba yin kaina bane ba ina kyautata san aljanu ne suka shige ni. Mutanen ne suka shige ni. Jifa ne. So ka wuce. Dan Allah Hajiya ke haƙuri ba yin kaina bane shiga ta akai. An shige ni ne Hajiya Allah ba yin kaina bane mutanen ne suka shige ni. Baby, sorry ya. Wallahi ba shi da hankali ne yana da dan tabin hankali. Ba ni wanda na ga alama ai. Kai hakuri. Babu komai. Mu je ciki ka samu ka huta. All right.